wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hukumar Hizba ta girgiza. Hukumar Hizba hankalinta ya tashi. Hukumar Hizba ta shiga cikin wani yanayi a lokacin da muka ji wani mummunan labari mai tayar da hankali na Abdul Malik wanda ya yi wa yarinya karama 'yar shekara 5 kisa na gilla na kaskanci na wulakanci. Ko kaɗan wannan abun bai mana daɗi ba, kuma wannan yana ɗaya daga cikin tashin hankalin da kullum muke faɗa cewa jama'a ku sani irin abubuwan da ake jarrabar al'umma, wannan yana ɗaya daga ciki. Babu inda aka yi lugudan tsinuwa da azaba kamar ka ɗauki rai ka je ka kashe ta. Annabi Allah madaukin sarki cewa wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan sai ce fajaza'uhu jahannama, sai ce khalidan fiha, sai ce wa ghadiballahu alai, sai ce wa la'anahu, sai ce wa a'adda lahu azaban azima. Waɗannan abubuwa guda 5 haka Allah ya ce wa man yaqtul mu'minan, duk mutumin da ya kashe mutum mumini kwaya ɗaya jan, sai ce kawai kai tsaye fajaza'uhu jahannama, wannan sakamakon sa dan wuta jahannama ne. Sannan khalidan fiha, in ya shiga har abada yana ciki. Sannan wa ghadiballahu alaihi, ya haɗu da fushin Allah. Sannan wa la'anahu, kuma Allah ya tsine masa albarka. Na 6 wa a'adda lahu azaban alima, Allah ya yi masa tanadi na azaba mai tsanani. Bawan Allah bi ayyi zambin kutilat, wannan baiwar Allah da wani zunubi ta zo ta aikata ka je ka kashe ta, kuma watakila kana da 'ya'ya yadda muke samun labari. To ko kaɗan hukumar Hizba ba za ta yi wato kasa a gwiwa ba wajen bibiyar irin waɗannan al'amura. Kuma mun yi kira ga ainihin gwamnati tuni akan cewa irin abin da ya aikata shi ma sai a aikata masa, domin haka shari'a ta ce. Walakum fil qisas, sai ce hayatun ya ulil albab. Walakum, kuna da hayatu, rayuwa tana ɗorewa da zaman hankali, amma fil qisasi, idan ana kisasi, idan mutum ya cire kunnen wani, wal anfu bil anfi, wal uzna sai ce bil uzni, was sinna, in ya cire haƙori bil sinni sai ce wal juru, idan kuma rauni aka yi to kisas sai ai kisasi, in kuma kisa ne to walakum fil qisasi hayatu. Ko kaɗan hukumar Hizba bata ji daɗin irin wannan abu ba. A wani ɓangaren muna yi wa ainihin iyayen ita wannan Hanifa wato ta'aziyya da cewa ayi haƙuri, dama Allah maɗaukin sarki shi ya baku ita kuma shi ya karɓa. Kullum ana faɗa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tahtasib. Haka annabi alayhi salatu wasallam yake cewa a'azama Allahu ajrakum wa ghafara limayyitikum wa a'azama Allahu ajrakum, sannan wa ghafara limayyitikum. Allah madaukin sarki ya girmama ladan ku, shine azama Allahu ajrakum. Sannan wa ahsana azaakum, ya kyautata hakurinku. Sannan wa ghafara limayyitikum, ya gafara ga matacinku. Ku yi hakuri, Allah madaukin sarki zai muku tanadin da ba ku taɓa sanin irin sa ba. Babu shakka Allah shi ya bari, shi kuma ya karba. Sannan na 3, kira ga raguwar iyaye masu kai 'ya'ya makarantu ko ina, lallai wannan kusa ido. Yanzu irin abun nan da ya faru, to wannan shine gani da wani ya ishi wani. Dole ne kuma raguwar malaman makarantu, kuma wannan ya isa aya. Jama'ar gari kuma ku sani, karatu ba za a fasa ba, yara ba za a daina tura su makarantu ko na boko ko na islamiyya ba, amma dole lalle a sa ido. Kuma gwamnati na san tuni ta yi shiri, ta ba da labarin ma makaranta gaba ɗaya a rufe ta. Kuma wannan tsari ta ɗauko da cewa lalle sai an tsaya, yayi kyau. Mun hukumi ba mu ji daɗi ba kwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya bada haƙuri, mu kuma Allah maɗaukakin sarki ya ƙara kare imanin mu, ya kare mutuncin mu, ya kare addinin mu. Su kuma waɗanda suke irin waɗannan abubuwa, Allah kai da su, Allah ga haga tare da su, Allah ka isar mana sharrin su ya jabbaru samawati wal ardi. Su kuma Allah ka ba su haƙuri, ya man taqaddasal asma'uhu, ya man tanazzaha sifatuhu, ya man yaqulu li shay'in kun fayakun. wa ghafirillahumma jami'a mautal muslimina alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa li nabiyyika bir risala wa matu ala dhalik. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم واكرم نزلهم ووسع مدخلهم وغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الابيض من الدنس يا ارحم الراحمين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.